yaro da ne nake so a taimaka masa. Okay, wannan eh sana'a nake so a koya masa don Allah da abin da ya kama a koya masa. Okay, ta. Ni ne da. Sannan duk wani abu da zai lalata a gurin zan biya. Zai zaka biya. Ba komai. Insha Allah. Suna malamin. Suna na Malam Sani. Allah sarki. Ni kuma maka shi kuma. Shehu. Allah sarki. Suna kani na ne. To Allah gashi nan abin da ya kamata a koya masa a koya mata daga yankan katako zuwa gugu katako zuwa hada kujera gado duk a koya masa. Nagode. Nagode fa. To da Allah gashi nan. Ka je ka fara aiki ka ji ko. Je ka fara aiki kai. To madalla zan dawo ai. Ba komai za ka ma. Nagode. Zai baka na abinci za ka bashi kudin abinci sai ka mun lissafi na zo sai biya ka yawa na gode in baka dandalwa kana gogawa ina fita da warkajami kujera in an zauna a majalatin assalamu alaikum wa alaikum salam an da aiki yau barka da yawa sannan mu ne yawa ya banga kujeru na ba suna ciki ne wai ba Allah wannan kujeru da ake karatawa haka nake karatawa saboda wannan ne kujerun nawa a'a ƙarya ne alƙur'an ba za a isa ba kamar yanzu a ce kujerun na kusan kwana 4 da kawo aiki kai yanzu gaba ɗaya kace waɗannan su ne ba ko katiba baka lulluɓa musu ba kai ka isa kai din banza da kai da yaron naka jakar ubanku kai ma jakar ubanka ba isa a ce waɗannan kujerun su ne na ba a fita min da kujeruna kai ka isa ku kuma fi haka dalla na kai mana aiki dalla ya za ku tura waɗannan kujerun a ce su bawon Allah ai dalla kai ina fi gaban mun kuma